wa jama'a babatun ba'a ku dinga fara'a sauki yana zuwa insha Allah za mu kai gaba idan mi furcin guba hakuri mu sa gaba fi manna uzuri masu yaban mu muna ta aika da turmi ake daka gamji ke jura sassaka nasara tana zuwa insha Allah sai fa mun dake yan fili da tsallake kowa gaishe da shi nake hadari idan ya taso gidan sama nan ake cida a daina hasada kuma babatun fada haka za ya samu kara mutunci ga ido na al'umma sanyi ai sai su faddama ruwa kuma na a korama babu kamar ku ko masoya na wanda suke zaman jira waka su saurara suke yabo suna kira sai dai godiya zana yau muku banda abin da zan biya domin ba ku gajiya ko yaushe kuna ta bibiya godiya muke a gare ku godiya nake godiya muke tamara na godiya nake idan Allah jama'a fi haƙuri sai da ku muke yin katari akan ku ne muke yin guzuri addu'a'i muke kullum Allah ka dafa mana ka ƙara mana ɗaukaka ka kare duk sharrika na mahassada 'yan baka Allah ka buɗa mana sannan ka gyara mana san jama'a ka ƙara mana masoya duk ka ƙara mana Allah ka dafa mana Allah ka kama mana ya Allah ka dafa mana ƙara kama mana jama'a ta ku yi ta mana addu'a ya Allah ya dafa mana har 'yan rana ni da na yi waƙar na ce Allah kama mana amin ai haƙuri mai haƙuri shi ke da nasara ya ga tariya mu ƙara addu'a Allah shi ke magani ga dukkan kowai kwana lafiya don Allah jama'a ai haƙuri godiya muke shi samu ashe yana gurin mai nema shi haƙuri ga wanda ya yi baya na dama ita shahara ashe ana bidar ta da dama abinda na yi kira gun jama'a mu dinga addu'a kan komai mu daina karra don Allah jama'a ai haƙuri godiya muke shi mai haƙuri shi yake yin kadariya komai zami ya kamata mun sa nazariya mu gane duniya ba tabbas 'yan rana zan wuce sai wata ran mu kwana lafiya